Alaikum salam. Lafiya. An tashi lafiya? Lafiya kalau. Da masu wanka? Alhamdulillah. Dole kin gane mun girma mun balaga mun zama katotuwa ganta kuma ba mu yi aure ba shine muna neman sadaka dole ki taimaka ki mana aure. Sai yanzu dan yarba auren da a taimaka ai ma? Wallahi muna neman taimako dole a taimaka mana. Auren to me wa kanmu mana? Ba ki aure ba? Mu ma muna zaune ba mu auren ba bare mu zo mu ce za mu yi ma. Wallahi mun roki Allah. Mun roki Allah. Amma yanzu na ga lai ne bata biyo ta kanmu ba yanzu wallahi shiru ne. Ka shiga kasuwa ka je ka nemi kuɗi ka samu sai ka je ka yi aure. Amma ba za ka zo ka ringa bin mutane kana cewa ai ma aure ba. Ba kudi mu talaka ne ba kudi. Ai shiga za ka yi ka je ka wahalta ka samu sai ka je ka yi aure. Ni ma da nake zaune ba auren ne da ni ba. Ne wa kaina mana. Katuwa da ke baki shiga daga ciki ba? Ban shiga daga ciki ba. Mu dai sai mun shiga daga ciki Allah ya kin mana aure. Kai ya ka ga rami da kai ko kin mana aure ko mu su ban mana ka ga hauka to bari ga gani ni ne nan ma auren ba kin mana aure ba kai wannan irin daga ina kake ne daga Ibadan kawai ka zo ka ce sai an ma aure sai kin mana aure ko mu su ban mana to mun mi wa kanmu mana ka ci ubanka ne mu ci uban mu ko ka ci ubanka karki zage mana an zage ka mu ci ubanka kutumar ubanka to sake mu na kina sake ka aure zai yi maka ko wallahi haka kace ko to ina zuwa bari na zo ina zama haka duk mun zo mun zauna haka mun jere sai ka ce masu zaman makoki. Bari a bari mu fita mu nemi kuɗin mu an zaunar da mu sai ka rasa taron me za a yi. Yawwa! Ce kana nan. Masu zaman makoki. Yawwa. Salamu alaikum. Alhamdulillah. Wallahi tallahi na ji daɗin zuwa da na same ku ana har Allah nake yanzu in samu in ga kuna nan. Sai Allah ya kuma gashi na same ku. Ta abin da ya kawo nan ina bakin da aka kwanan nan ku daga hannu hadi ke mai bukatar kayan daga hannu sama mana a gidan hada-hada kowa na hada-hada wancan hada-hada waccan ma ita ma hada-hada kowa hada-hada bakwa fito mana ai ba na sa gilas ba tunda ba rashin mutunci ba. Ya aka yi A daura mana kuma ba wani abu bane ba na ilaha a bakuwa daman wallahi ba wani abu ne yasa na zo na zaunar da ke ba anan na kira ki. Kin san me? Na so nake ki ga min takaitaccen tarihin rayuwarki. Tarihin rayuwata kuma? Bayan wanda na gama gaya maka a baya, ni yar jarida ce. Aiki ne ya kawo ni na daukar rahoto in yi in gama in tafiya ta. Ni kin ji irin kalmar da bana so ta tafiyan nan wallahi bana son me wata tafiya. Ga guri kin zo kin samu sauki ina zaki kuma. A'a ina gama aiki na zan tafi. A dan Allah dan Annabi kake haka. Ni ba wani abu bane yasa na kira ki kin ga gidan nan yanzu ba kowa. Da sun tafi yawon ya kamata ki zauna mai ta hira da ke daga nan har magariba. Ni hira kuma? Ina da aiki gaske. Wallahi ba dan ba da ban da sai in ce wallahi sanki nake. Su kuma. So na. A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada waccan ma ita ma hada-hada. Fatima Film Production ke gabatar da sabon shirin mai suna. Ranki a ɓaci lafiya? Ko soyayya kika shiga ne? Aisha! Mama. Malama ya sunan ki? Sunana Aisha. Ga ta can ta zo, ga Aisha can. Bari da je ka ga ta can ta zo wallahi. Ban ga kowa ba. A'a, bari ka gane. Ban ga kowa ba a nan.
tina Aisha, kwanciyata Aisha, suturata Aisha. Ka fara tabuwa akan soyayya, ina Aisha take? Yana nan tafi.